Malam Suleiman kenan. Malam Suleiman. Malam Suleiman. Malam Suleiman ba haka muke da kai ba. Ba haka muke da kai ba Malam Suleiman. Ba haka muka tsara da kai ba. Ban so kake wahalar da mu kana wahalar da kanka ba. Sai nura. Wahala ko azaba duka yau da gobe ba zai samu baka abin da kake bukata a gona ba. Ina ganin sai raina shi fi sauki fiye da abin da ke so baka. Ka ban mamaki da ka zama ɗan kunama a cikin mu. Ba zan fasa gaya muku ba. Ba ɗan kunama ba cikin mu ba. Hakan shi daidai abin da na yi a gare ku. Don kuma kun yi abin da ya kamata ba. Malam Suleiman kenan. Hanyar Allah kake ta? Tabbas shi ne hanyar mai kyau. Ƙwarai na yadda da kai. Hanyar Allah ita ce hanya mai kyau. Amma ka tabbatar da Malam Suleiman. Ina da baka shawara. Abin da muke so a gare ka ba mu. Ban so in wahalar da kai haka Malam Suleiman. Kalli yanayin da kake ciki. Na san ka mutumin kirki ne kai da. Amma yanzu ka zama mutum banza kafin ɗari. Wai me yasa kake da taurin kai ne? Abin da nake so da kai, shawara ɗaya da nake so na baka. Ka ba oga abin da yake bukata. Ya haɓaɓa maka. Soya ba zan ba shi ba. Ka san fa oga na ba shi da farin ido kamar yadda ni ma ban da farin ido. Wannan taurin kan da ka ɗauka zai kai ka ga halaka. Saboda haka ni kuɗin na shawara ne nake baka akan ka ɗauka ka sauke kanka masifa da wahala da bala'i. Ko na bashi ba zan tsira ba. Tun da ta fara aka baban gida na gani ya bashi aikin ya yi masa bayan ya gama kuma ya kashe shi, sannan haka zuwa ya kashe ta, ni ma ba zai bani ba. Sai ya kashe ka. Kai mutuwar kake so. Shi ke. Mutuwar kake so. Ko? Shi ke. Za ka yadda ake yin ta. Za ka yadda ake yin ta. Tun da mutuwar kake so. Ka je ka kashe ka.
da makota sai za Sulema zauna kai lafiya so ya suka biyo ka ya naga jikinka da jini ga Sulema yaya ba yau ne ranar da ya kamata in gaya maka gaskiya al'amari abin da yake faruwa a kankin kaina dangane da mutanen nan na birni da suke shigowa ƙauyen nan nema na wato tun daga lokacin da fara zuwa karatu wallahi ne ma tsaye wata dole ce kin san jiya Mr. Sani ya ce sai kowa ya hand out ko to na mata ba sa yau kuma rasu makarantar ban da kuɗi shine sai ke ce mun ta masa daga aji da ban sa yau na nemi maka kuwa cewar gobe zan sai insha Allah shi da ba dama wani saba kawo masa matsala a cikin makaranta aji ran fitar in ya gama na koma aji zo mu je tafiya ai haka amma kuma kun an tashi ina son da fatan ina bukatar cewa ka ji dukkanin bayanai ta gaya mu to dukkanin abubuwan da nake so da kai ba wani abu ba duk da dai na san ta riga ta gaya maka amma yana da kyau ta jaddada saboda aiki na ba na bukatar su yana inda ni ne baji zan kulle soyayya tsakaninka da yarinyar Alhaji ba don komai ba saboda ina so ka koyo min yadda Alhaji yake signing ɗinsa. Ina fata ka ji ta ba labarin na ji daɗin haka. Ke kuma aikin ki yake. Bayan nan
ba wani abu zuwa yamma insha Allah zan yi gaya mun wane ne kai da zuwar da na jan sun gaya mai irin kwazonka gaskiya da kake yi kuma na yarda da su saboda amintattuna ne su na yarda da abin da suka gama a kanka amma duk da haka an na da jama kunne ka zaman to mai kwazo ka lura da abin da kake yi godiya nake kuma insha Allah zan maka aiki daidai da abin da kake bukata to an Suleiman ni a bangare na ban san matsala ba ban san kuskure ba saboda ka za ka iya salwantar da rayuwarka na samu matsala ko na samu kuskure da gare ka kuma ina murna shigowarka wannan group nawa ina fatan daga bangare na Allah ya ba za a same su kuma wahala tsanani ba zai sa tsallake wannan aiki naka zan maka shi insha Allah har sai gurin ka ya cika to alƙawarin da zan maka idan ka tafi wannan mission din kai succeed zan baka naira miliyan 3 ce mata godiya nake ciya ba kai ma ka je ka fara fantamawa kamar inda gowar abokan gaske da makaranta ka je ciki suna jan su da ciki to godiya nake Zaiga na kwato da jin waye na ko sai ka faɗa shi ne da gaskiya gaskiya ne na san ba ki waye ba na fatan sako na ya same ki ta bangaren kawaki ko kai ne superstar gaskiya ne dama ki san ne na san ka amma ban san ka a fuska ba ina jin friends ɗina dai suna magana musamman yau kuma ba ki gani kuma ke ci alaƙa ɗaya Allah ya sa dai ba nufi ne da ba kai laifi ba kuma ba zagin gaske ne kawai dai suna yaban ka ne na gode Allah da ya kasance ana yabo na a gurin abin da nake so sai dai a jihar da na sanar da akwai ɗan lokaci saboda abu inda nake son da je muka sai dai ina fatan kamar yadda kika bani lokaci yanzu in na dawo ki ƙara bani shi shi ne ba matsala ba ne Allah ubangiji ya dawo da kai
ma da kai wannan zo in kan same ki dan kada ki fita saboda na san nake alƙawarin cewa zan yi. Gaskiya. To duk da dai abin da yake wata da gaya miki na san kawai ki ta gaya miki sai zan kare yi da shi kuma ina fatan za a bani gudunmuwar wani amsa da kyau. Hamida. Ai na ce kin yi kyau. Kuma dama na shirya ne zan je gidan su Aisha mun je in gaishe su saboda na kwana biyu ta je zo da ma ko ban je. Me ya same ki? No, ai yan da kawai dai na ga ba zo bane kwana biyu shine zan je in ga ko lafiya. Haka kawai. Da yake ke yanzu ba ta tashi tsiron yawon ki sai yamma ta yi. Kuma Aishan nan ba ta zuwa nan gida. Gidansu ya fi naku ne? To me yasa ba ta zuwa gidanku? Ke bulu zaki gidansu Aisha. Ke mai kafan zuwa gidansu Aisha. Kin gani? Idan shi yana gani ke kadai aka haifa bai saki a hanya. Ni ba zan sake ki kamar awaki ki je kina lalacewa. Saboda haka idan kin je ina nan minti 2 na baki. Ki maza ki dawo gidan nan. In ba haka ba in har ya bata min rai zan bata miki. Ki maza ki huta ki je gidan. Ina nan ina jiran ki yanzu nan. Ma dai da sa hijabi sai yi. Dan Allah ki bari sai an ji haba. Ya. Yawwa ga waya. Zan raka ta nan ne wallahi. Yanzu za mu Kai ki ce ni? Sannu ba. Ya gida. Amma ana bacci. to shi kenan sai mun da